shin mace a kwana nawa ne ta zama wajibi sai an kusance ta? Ya dangana ga irin macen. Yanzu akwai matan da za ka iya wata ɗaya ma baka saurare ta, baka saurare ka ko baka ba ta da wata damuwa. Haka. Wata sati guda, wata wata, wata wata uku ma, wasu wata huɗu ma. Shi yasa ma aka tsaida abin a wata huɗu. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Masu ila'i. Masu ila'i ma, aka ce kasu wuce wata huɗu. Haka. Kuma lokacin sayyidina Umar masu fita jihadi ya ce su ma kasu wuce wata huɗu. Haka. Wani ma kwana ɗaya take buƙata a cikin duk kwana bakwai. Haka. Wata tana buƙatar kullum ma. Wai tana buƙatar fashin kwana daidai. Kamar ta sumi wa tuɗu yoman. To haka ita ma take so a kwa a ba a dinga fashin kwana daidai kawai. Wata ma kullun, wata kullun din ma in zaka zo da safa ka zo da rana ka zo da dare a shirye take. Kamar sallah so biyar ma ka zo ba ruwanta. To kaga halitta ne da yanayin ɗabi'a, wata kuma da yanayin yadda aka saba mata in zo wara ce tsohon mijinta ya saba mata. To dole a zo a yi ta samun matsaloli. Shi yasa ma a cikin littafin Rawdatul Muhibbin na Ibnul Qayyim ya kawo wata kissa na wani tabi'i da yayi ta aure matan suna fita. Yayi ta aure matan suna fita haka rasa dalili. To da mutane ba ruwan su da gidan kowa, kowa je ta kabarsa. To amma daga baya sai wani tambaye sai ce ai shi har yanzu bai samu macen da ta yi daidai da shi bane. To saboda sai kuma ce kuma akwai ta tabi'a ita kuma ita ma tana ta aure tana fitowa. Ita ma kuma ashe matsalar ta ita ma bata samu wanda zai iya gamsar da ita ba. Haka. Har dai aka samu labarin sa shi gashi can yana ta aure matan suna fita ita kuma tana ta yin aure tana fitowa. To sai aka gano buƙatar da ke fito da ita da shi ko buƙatar da ke sake rabuwa da matan iri ɗaya ne. To sai aka gabatar masa da ita suka yi aure. Tunda suka yi auren sai aka ji tsirba ta fito ba shi ko bai sallame ta ba. Saboda ya samu a daidai da irin sa ita ma ta samu daidai da irin ta. Ibnul Qayyim ya kawo wannan labari a cikin Rawdatul Muhibbin. Saboda haka kaga shi kansa wannan abin bukata ce kamar yadda wani yana cin abinci da yawa, wani yana da shan ruwa da yawa, wani yana da magana da yawa, to haka nan ma halittar wato mutane take dangane ga sha'awa. To in an samu daidaito shine zaka ji an zauna lafiya. Bisa ba ruwanka da dalilin da ya samu ta yi saki matarsa. Dalilai suna nan ɓoyayyu waɗanda na gano sun fi 30 wanda suke sa a rabuwan aure. Ko ba abu ne da za ku zuzuta su a rediyo ko a talabishin ko a kai. Wani zaka tana da larura ma ba ta sani ba. Tana da larura na zubar abu mai wari ko haɗewar gaba da baya ko fitowar ƙaho ko ƙarni ko waye da sauransu. Ko irin rashin sha'awa ɗin ko rashin yadda da namiji ko makamantan irin waɗannan abubuwa duk suna nan ɓoyayyu. Haka mazan su ma suna nan da ɓoyayyen abubuwa waɗanda malamai sun ɗan tattaɓa wasu alci littattafai. Amma wasu sai in abin ya faru an zo maka da fatawa ka nemi masana harkokin sai su maka bayani ai akwai irin wannan da yawa. Suna nan da yawa ɓoyayyen dalilai ne da ba rashin ci ba ne, ba rashin sha ba ne, ba rashin sutura ba ne, ba rashin magani ba ne. Sai a yi ta mamaki to ya aka yi su karamu. To wannan ya aka yi din. Wani a zagi mijin wani a zagi mata. Yau wani a zagi mata amma da za a ji dalilin za a ga an sa wa mijin albarka ko an sa mata albarka. Wanda ya fito ɗin ko wanda ya rabu da ita za ka ji cewa lallai ma ya yi ƙoƙari da har aka ɗau lokaci ba aka zaba. To shi yasa abubuwa suna nan sirri ne aure sirri ya fi yawa a cikinsa. Sirri ya fi yawa a cikinsa. Saboda haka in Allah ya sa an samu daidaito wani za a iya gyarawa. Wani ko ba zai gyaru ba gaskiya ko irin kowane irin magunguna mutum zai sha ba zai iya kamo matar da tafi karfinsa ba. Haka kowane irin magunguna mace za ta sha ba za ta iya kamo namijin da ya fi karfinta ba. So in an kai irin wannan haddin sai dai a raba. To Allah ya fasi. To wannan mata ya kama da